To labari da dumi-dumi a halin yanzu shine fitaccen ɗan krypton nan mai suna Ahmed XM ya samu ƙaruwar ɗa namiji, inda aka sha bikin suna a jiya, inda ya wallafa wasu hotuna da shi da matar tasa da kuma ɗan, inda ya raɗa wa ɗan suna Abdul Nur inkiyansa kenan. To sai dai kuma abubuwan da suka faru shine jama'a da dama sun musu fatan alkhairi, inda aka yi ta musu fata na gari. To sai dai kuma babban abun da ya ƙara tayarwa da mutane hankali shine ganin abu ne wanda ya faru da mutum za a taya shi murna. To sai dai an ga kuma Ahmed XM ya kulle comment section ɗinsa, inda ya ƙi bari jama'a su yi comment, wanda wataƙila hakan ka iya faruwa saboda dalilin yadda mutane suka yi ta zaginsa da kuma irin gaya mai baƙaƙen maganganu saboda bai auri Safira ba, ya auri wata daban, wanda wannan dalili shine ya jawo ya kulle comment section ɗinsa. To sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba, ana cikin haka sai kuma mai Arewa Family Wedding sai postin ɗin hoton ita tsohuwar budurwar Ahmed XM, inda yake cewa da Allah a gaya mata ta yi unblocking ɗin shi, wanda hakan ya jawo masa zagi shi kansa mai blog ɗin, inda mutane suke ce masa to me yasa tun ba yau ba bai yi wannan postin ba sai yau, saboda ya ga Ahmed XM da matarsa sun samu ƙaruwa, zai ƙara mata ita Safiran baƙin ciki. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu dai za mu kawo muku kaɗan daga cikin yadda aka gudanar da wannan suna, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna min following.